kowa nawa ne ku taya ni da yin zabi na gaske cikin biyu. Na musu da tukun yawa ne mai sama a cikin biyu kuwa na wani ku taya ni da yin zabi shi a cikin biyu turmi na musu da tukun yawa ne mai sama a cikin biyu kuwa na wani ku taya ni da yin zabi na gaske cikin biyu dan ki kai da yaya na alhaji kowa na shi a cikin biyu kan sirrin gane dai na alhaji kowa ke hari a cikin biyu kowa sai yi shuka yana ra'ayi a cikin biyu ko ku wai a cikin wasu na mu bishi a cikin kuma ba ta iri iri a cikin tsara ya ku tafi kare a cikin biyu wasu shirin fada karkar ba kan su suke hari su yi su biyu turmi na musu a cikin yawa ne ne sama a cikin biyu kowa na wani ku taya ni da yin zaɓi na gaske cikin biyu kasuwar kami can kanwa ai sama ai kasa a cikin sada yan taban sama kowa ya rasa a cikin biyu ga kuma bangaren iya dani iyar su yi ballasa a cikin zafi a ci albasa a cikin su ka san ko sun isa a cikin sun so su gira musa a cikin da gama ma ido kasa a cikin biyu na ji suna fadin da akwai sirrin da aka rufe a gida biyu na musu a cikin yawa ne ne sama a cikin biyu kowa na wani ku taya ni da yin zabi gadara a cikin biyu ai bayan hawa dole kun ga fasora gangara a cikin biyu ga kuma yan jiran gan a san musu har sun gagara a cikin biyu tuya gaurara a cikin gadar sabon tara a cikin baki sai kurkura a cikin yin baki sai basara a cikin sai ya yi kingar zafin ne ma ba samu bane a kira biyu turmi na musu da tukun yawa ne sama su kallo sai ku rabe mana a cikin biyu talaka da mai kudi a ciki wa za a wa magana a cikin gwamnati ko yan kasuwa ina zan can wuyar su a cikin malamai da sarakuna su ma sai a rabe mana a cikin biyu kowa na wana a cikin kuma sai ki sa magana a cikin mai ya ga kankana in mun manta ku tuna mana wai shin laifin nan a ina yake a cikin biyu turmi na musu soma daular su aji aji a cikin kuma ƴaƴan alhaji an fada a ciki wasu ba su ji a cikin ga kannan alhaji ba su kallo zan su ku yi gwaji a cikin ƴaƴan koran alhaji a cikin lamari na ubangiji a cikin ya ta ga kanin miji a cikin gadi ta a cikin aji da dalibai su yi kuniya da ruwa turmi na musu da tukun yawa ne ne sama gashi kallo ya koma sama a cikin biyu kowa yanzu ya kama zogale ya kyale rawa a cikin biyu ana ta fidin fidin ko ina kowa ya ban zama a cikin biyu wasu na ta takaddama a cikin biyu ashe aikin gaura ya gama a cikin biyu dan shi ke zama a cikin biyu dan ma ita kan zama zaki na layin zama ilimi sai malama dan abinda ake kishin yana a cikin biyu